Mai salati Gibson kwana biya na ga bana ganin ku ko dai azumin ne oi wallahi ai ne azumi ne wallahi Allah ko Allah wallahi to ai ni na ga gabaki dai ni abubuwa sun canza mun ne sun lalace jirufa jirufa da Allah dubunan dina fa wallahi ka na gani sai rama nake amma ku sai ko sai ke ba ku ka riga annabi in hikara dubu zaka kana azumi wallahi lalle ba ka rami kai ma sake annaba kai to da za sake kai ma hawo ba kuna rufin ni na sake annabi kana rami eh mana to wai kai na ga ma kai sai wani doro kake menene wani gidaje da Allah ka sata ku ya kama na kai mun sanda gadan baya sanda gadan baya eh mana muna tare da kai ai kamata in zo in gyara ka a dan girman Allah dan girman Allah kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu karata da ku yanzu a ce ba ku azumi yanzu abinci ku dauko kuna ci da rana Allah da rana Allah Gibson mai salati da rana Allah yanzu ba ku azumi yanzu to amma kai baka azumi to tukunna mare kai me yasa baka azumi mai salati kai kake me yasa wallahi ya san kai me yasa baka azumi kulora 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 me hada azumi da kulora kulora kai fa me yasa baka azumi wallahi wallahi kaka ta ce wai ba ayaye ne ba wai sai an yaye ne zan fara azumi ba ayaye ka ba wallahi ba ayaye ne ba ayaye ka ba ihana